أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ku ƴan uwa musulmai, na farko muna gode ma ubangijin Allah mai kowa mai komi wanda ya halicce mu baki ɗaya. Na biyu, mun tabbatar ba wani abin bautawa mu gaskiya kuma bayansa shine Allah. Sa'annan mun ka tabbatar cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabinsa ne, manzonsa ne, kuma bawansa ne. Ta haka muke neman tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi gurabunsu har zuwa tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, ga munan ubangijin Allah ya sake kawo mu a inda muke bayani na littafin nan na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mai suna Lamiya. A wancan karatu mun tsaya mu da ku inda Sheikhul Islam yake cewa hubbu sahabati kullihim li mazhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Yace sahabbai baki daya shi yana kaunan su, yana son su, haka nan kuma yake son iyalan gidan manzon Allah, amma soyayyar su ga iyalan gidan manzon Allah in ya tashi ma yin tawassuli da su yake tawassuli. Sai muka muku alƙawari za mu zo da bayani menene at-tawassuli ko kuwa alwasila. To wannan shiri la'alla ya zamo na ɗaya da na biyu saboda wasu ababa da yake muna son mu yi bayaninsu. Idan muka ce aka ce at-tawassul, Imam al-Jauhari ya ce at-tawassul ko ko alwasila, ya ce huwa ma yataqarrabu ilayhi ila al-ghayr, huwa ma yataqarrabu ilayhi ila al-ghayr, shine abinda ake neman kusanta da shi zuwa ga waninka. Dangane ga haka nan, idan ka ga balarabe ya ce tawassala ilaihi, ai bi ma'ana taqarraba ilaihi bi amalin, ma'ana ya nemi kusanta da wani aiki. In kana son shugaban ƙasa Obama ya kirawo kai baka award, sai kai aiki da yake za ka kare ƙasan, in ya so shi a gaice ka White House taushe a baka award. Ka nemi kusanta ga shugaban ƙasan Amerika kenan da aiki na gari da yake kayi. To wannan shine at-tawassul. Hakanan idan aka ce tawassala ila Allah, yayi tawassuli zuwa ga Allah, ma'ana amila amalan yataqarrabu bihi ila Allah, ma'ana yayi aiki da yake neman kusanta da wannan aikin nan zuwa ga ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala. Hakanan idan aka ce alwasila ko kuwa at-tawassul, wani lokacin yana zamo almanzila, matsayi ko kuwa ɗaukaka. Wani lokacin yana zama at-talab, nema. Wani lokacin yana zama ar-ragaba, kwaɗayin wani abu da kake yi wurin waninka ko wurin ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan mu gane, idan kalma at-tawassulin ga kalma ne mai asali cikin yaren Larabawa, ba kalma ne wanda yake daga wani yare ne ya zo cikin Larabawa har zai waye gari kalmar Larabawa ba. A kalmar tawassulin ko kuwa alwasila kalma ne mai asali. Kalman ga alwasila ya zo cikin alkur'ani, ya zo a cikin hadisi, haka nan kuma zo cikin waƙe-waƙe na Larabawa. Idan muka duba cikin alkur'ani, suratul ma'ida aya 35, ubangijin Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'anda kun kai imani da Allah, ittaqullah, ku yi tsoron Allah, wa bitagu ilayhi alwasila. Sa'an to kaga yanzu ba shi mun maka bayani menene alwasila ba, ka ji bayanin shi da farko. Wa bitagu ilayhi alwasila, ku nemi alwasila, ma'ana ku yi kwaɗayi ko kuwa ku yi nema ko ku nemi kusanta ga Allah da aiki na gari. Wajahidu fi sabilihi, kuma ku yi jihadi ta farkin ubangijin Allah ko ko saboda Allah, la'allakum tuflihuna, da haka ne za ku samu wato nasara ko kuwa rinjayi ko ku za ku samu rabo. Bayanin wanga ayan ga malami imamul mufassirin, wanda ake kiran shi imamul mufassirin, shi ne imamul tabari, da zai wanga bayanin wurin wa bitagu ilaihi alwasila, ka ji abin da yace ai itlubul qurbata ilaihi bil amal bima yurdihi. Wannan shine abin da Imam al-Qurtubi ya bayani akan wanga wa bitagu ilaihi alwasila, yace itlubul qurbata ilaihi bil amal bima yurdihi,
ku nemi kusanta ga Allah da yin aikin da yake ubangijin Allah zai yarda da aikin. Allahu akbar. Wannan shine abin da ake nufi da at-tawassuli. Imam Ibn Kathir shi ma haka nan a cikin abin da ya rawaito daga wurin Ibn Abbas yace ma'anar wasila at-taqarrub. Ma'ana Ibn Abbas yayi bayan cewa idan aka ce al-wasila shine neman kusanta, imma ga dan uwanka ne ko kuwa ga shugabanka ne ko ga manzon Allah ne ko kuwa ga Allah. Imam al-Qatada, wannan Qatada wato almajirin Ibn Abbas kenan, khadimin Ibn Abbas kenan, shine duk cikin sahabbai ba wanda ya fi yi ma Ibn Abbas hidima, shi yasa an san shi sosai. Shi ga abin da ya faɗi game da wanga aya, wa bitagu ilaihi alwasila, yace ai taqarrabu ilaihi bi ta'atihi, ku nemi kusanta ga Allah da yi ma Allah biyayya, da yin abin da yace ku yi, da guje ma ga abin da ce ku guje ma, wal amal bima yurdihi, da kuma yin aiki da yake zai kayatar da ubangijin Allah, zai sa ubangijin Allah ya yarda da aikin, ko kuwa ubangijin Allah zai yarda da ku. Wannan shine abin da Qatada almajin Ibn Abbas yace. To wannan shine at-tawassul ya ku bayan Allah. Imam Ibn Taymiyyah yace al-aslu fil ibadati al-mana', yace asali fa ya kai mai sauraron mu almajiri ka sani, a cikin ibada duk wani ibada ya haramta illa li nassin, sai dai ibada da za ka yi ubangijin Allah ya da shi, wanda ya zo da nassin Qur'ani ko hadisin manzon Allah ko wanda yake almajiran manzon Allah sun kai bayani a kai, shine abin da yake zai zama halali. Wannan shine abin da Imam Ibn Taymiyyah yake nufi al-aslu fil ibadati al-mana' illa li nassin. Asali a cikin ibada kuma shine duk abin da ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, shine abin da ubangijin Allah ke so kuma ya yarda da abin. To kafin kai Allah ya yarda da abin kuma ya so abin, ya kamata ya zauna linassin, akwai dalili da yasa kake yi, imma cikin alqur'ani ko cikin hadisi ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa fil adat, amma sai ce amma a cikin al'adu dai, wato al'adan Yarbawa, al'adan Hausawa, al'adan Dagambawa, Farfarawa, Dagatawa, al'ibahatu, duk wani al'ada ya halalta illa li nassin, shaidai wanda zai iya ya haramta shine wanda nassi yace wannan haramun ne. Allahu akbar. Wannan shine bayani abin da yake al'ada ne ya halalta, inda al'adun mutane ne, shaidai wanda nassi ya zo yace wannan haramun ne. Allah sa mu dace. Wannan shine dalili na tawassuli a cikin alqur'ani. Idan muka zo kan dalili na tawassuli a cikin hadisin manzon Allah, hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace idza sami'tumul mu'adhdhina, idan kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, faqulu misla ma yaqul, to ku ta fadin abin da yake fadi. Bayan ya gama, thumma sallu alayya, sheku min salati, kamar muka sani shine Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma wa salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa dharajatan rafi'a wa ba'athu maqaman mahmuda alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu al-mi'ad. Kumin salati in ji annan Muhammad, fa innahu man salla alayya salatan, domin duk wanda ya min salati daya, sallallahu alaihi biha ashran, Allah zai maka da dayan da kamin nan 10. Thumma sallallahu liyal wasila, shi manzon Allah ya ce ku nemi mini alwasila, ku roƙi mini ubangijin Allah ya yi mini baiwan wasila. To alwasilan ga shine me, in ka ci gaba cikin hadisin shi zai fassara me manzon Allah ke nufi da wasilan da yake son ku nemi shi. Yace fa innaha, domin kun ga ita wasilan da na cewa ku nemi manzila, wata matsayi ne, wani ɗaukaka ne, ko kuwa wani makami ne fil jannati a cikin aljanna, la tambaghi illa li abdin min ibadillah, bata cancanta ga kowa ba sai dai wani ɗaya bawan Allah cikin bayin Allah. Wa arju an akuna ana huwa, to ina roƙon ubangijin Allah kuma ku taya ni addu'a wannan bawa ɗayan nan ya zamo ni ne, Allah ya bani wannan daraja ko kuwa ya bani wannan matsayin nan. Sai manzon Allah ya ce faman sa'ala liyal wasila, duk wanda ya roƙi min alwasila, ma'ana kusanta ko kuwa wato makamin nan ko matsayin nan, hallata lahu shafa'a, to wannan mutumin ni ma zan gaya maka, zan nemi maka ceto ranar tashin alkiyama. Zan roƙi ubangijin Allah ya cece ka, ya maka gafara kan ababen da yake kayi ka sani na kuskure da wanda yake baka sani ba, kuma roƙi ubangijin Allah ya baka aljanna tun da kai ma ka nemi mini alwasila.
wannan shine hadisi wanda ya tabbatar da wannan kalma na da asali a cikin yaren larabawa. Sannan idan muka duba a cikin wato waƙoƙin larabawa akwai wani waƙa da Lubayd ibn Rabi'a yayi. Waƙan shine yace aran nasa la yadruna ma qadru amrihim bala kullu zi dinin ila Allah wasilu. Yace ara annasa, yace shi mamaki yake yana ganin mutane la yadruna ma qadru amrihim, basu san kiman abin da suke da shi ba, al'amarin su ba. Ma'ana yana mamaki musulmi bai san kiman addinin shi ba, musulmi bai san muhimmancin Allah ba, musulmi da bai san cewa mai biyan bukata shine Allah ba, musulmi da bai san cewa wanda ya kamata kai iman da shi ka mishi biyayya shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana mamaki aran nasa la yadruna ma qadru amrihim bala, yace falkakaji kullu zi dinin, wani wakan ya zo kullu zi lubbin ila Allah wasilu, duk wani ya zo kullu zi dinin, idan ya zo kan duk wani mai addini wanda ya fahimci addini to ilallahi wasilu, in zai yi tawassuli ga Allah yake tawassuli. In kuma ya zo kan kullu zi lubbin, duk wani mai hankali mai wayo to ilallahi wasilu, in zai yi tawassuli to ga Allah yake tawassuli, baya tawassuli ga kowa. Wannan Lubaydu kenan ibn Rabi'a a cikin waƙansa na larabawa. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa abin da ake ce ma at-tawassuli ya rabu kashi biyu ne. Akwai abin da ake ce ma tawassulun mashru' wa tawassulun mamnu. Tawassuli wanda yake shari'a ya tabbatar da shi, sannan kuma tawassuli wanda yake shari'a ya hana. Idan muka ce tawassuli al-mashru' shine wanda yake shari'a, tawassuli wanda shari'a ya da shi shine na farko kayi tawassuli da sunannakin ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala. Misali kaman ka ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, koko ya hayyu ya qayyum, koko ya rahman irhamni bi rahmatik, ya kai mai jin kai. Su kaga sunan Allah kenan ar-rahman, ya ar-rahman, ya kai mai jin kai, irhamni ka jin kaina bi rahmatik da jin kanka. Na biyu shine kayi tawassuli da wanda yake ka wato da imaninka da kuma soyayyanka ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayi tawassuli da imaninka da manzon Allah da kuma soyayyanka ga manzon Allah da kuma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me yasa? Saboda soyayyanka da manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah da imaninka ga manzon Allah, to wannan kana iya kai tawassuli da shi ya ku bayan Allah. Kaman ka ce wa atawassalu ilayka ya rabbi bi hubbi li rasulillah, ko kuwa bi imani bi rasulillah, ko kuwa bi hubbi li ahli baiti rasulillah. Ina tawassuli, ina neman kusanta zuwa gare ka ya kai Allah saboda imani da ne da manzon Allah, ko ku a soyayya na ga manzon Allah, ko ku a soyayya da nake da shi ga iyalan gidan manzon Allah. Kamar yadda Ibn Taymiyyah ya fadi, hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Soyayya na ga iyalan gidan manzon Allah da shine nake tawassuli. Na biyu kenan. Sa'annan na uku shine mutum kayi tawassuli da aikinka nagari. Aiki nagari, kayi sadaka ne tsakaninka da Allah, kayi wa'azi ne tsakaninka da Allah, ka koyar ne karatu tsakaninka da Allah, ka taimaki wani ne tsakaninka da Allah, kayi sulhu ne tsakaninka da Allah, sai ka ce Allah na roƙe ka wannan sadaka da nayi saboda addininka, saboda kai tsakanina da Allah, Allah ina da bukata kaza, ina son abu kaza, to Allah ni ma zan yi tawassuli da wanga aiki na nagari, Allah ka biya mini bukata. Wannan su ne tawassuli al-mashru', hanyoyi guda uku da tawassuli ya halalta. Na farko shine da sunan ubangijin Allah, na biyu da soyayyanka ga manzon Allah, ko kuwa da imaninka da shi, da soyayyanka da iyalan gidan manzon Allah, sa'annan da ayyukanka nagari. Ku tuna wasu samari guda uku, mutane guda uku waɗanda yake suka fada suna cikin kogo, dutse ya zo ya rufe su, kowannensu sai da ya faɗi aikin da ya yi tsakanin shi da Allah, saboda kuma Allah sai ubangijin Allah ya kawo musu sauki. Na farko ya ce Allah
ka sani na yi ma iyayena biyayya matukan biyayya, na je na kawo musu abinci ma, na zo ubangijin Allah da na kawo abincin sun yi kwana ban yi kwana ba, sai da suka ina tsaye na jiran su sai da suka falka na ba su abincin su. Allah in ka san wannan aiki ko kuwa biyayya wanda yake na ma iyayena saboda Allah ne, to Allah ka sa dutsen ga ya murgine gefe mu samu mafita. Da yayi wannan magana sai dutsen ya bude kaɗan. Na biyu kuma shi ma ya ce ubangijin Allah ka sani akwai wato ɗiyan rafani na ta zo wurina kaɗan ta nemi mu yi zina, Allah ya sa ya kiyaye ni na kiyaye kuma kaina ban yi zinan ba. To Allah in ka san na guji wannan zina ne tsakaniya da Allah saboda kai, to Allah ka mulginar da dutsen nan ya ba mu hanya. Sai dutsen kuma ya buɗe. Sannan kuma na uku shi ma ya ce ya bayani kan aikinsa na gari na amana wurin aiki da shi da wani suke aiki, amanan mai shina wurin shi, muke zo daga baya neman amanan mai shin ma ya manta, shi ya kawo amanan ya miƙa masa. Ya ce Allah in ka san na ƙare wannan amana kuma na miƙa amanan nan yadda ya kamata saboda Allah, to Allah ka sa dutsen nan ya mirgine. Da ya haka nan she dutsen sai ya mirgine sun ka samu suka fita. Wannan tarihi manzon Allah nake ga masahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan mu gane ya ku bayan Allah, akwai ababa kafin a ce tawassuli ya samu shiga, imma da sunan Allah ne ko da imaninka da manzon Allah ne ko da aikinka na gari ne, akwai ƙa'idodi. Na farko an yakuna khalisan lillah, ya zama za ka yi tawassuli ne kana khalisan, kana mai tsakankance zuciyanka saboda ubangijin Allah ne za ka yi roƙon nan. Na biyu an yakuna muwafiqan li hadiyin nabi, ya zama yanda za ka yi tawassulin nan ya dace da shiryarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne ka'idodi guda biyu a takaice. Idan mutum za ka yi tawassuli, in da sunan Allah ne, da son manzon Allah ne, ko iyalan gidan manzon Allah ne, ko ko a aikinka na gari ne, ya zama na farko ya zama khalisan, ka tsarkake zuciyanka saboda Allah za ka yi. Na biyu ya zama ala muwafiqan li hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama ya dace ta koyarwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tawassulul mashru', tawassuli wanda shari'a ya da shi. Sannan na biyu shine tawassulul mamnu', tawassuli wanda yake an hana kwata-kwata. Shine misali yin tawassuli da mamaci wanda yake ya mutu ba shi duniya, ka yi tawassuli da shi. Wannan sahabban manzon Allah da malaman mu na ahli sunna suka ce wannan tawassuli ne mamnu, bai dace, ma'ana ya haramta. Sahabban manzon Allah sallallahu da manzon Allah yake raye sun kasance suna zuwa wurin manzon Allah su zo su ce manzon Allah kai muna addu'a, manzon Allah akwai matsala, manzon Allah kaza, sai manzon Allah ya musu addu'a. Kamar yanda ubangijin Allah ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul. Manzo ubangijin Allah ya ce ka ga sahabbai mabiyanka, idan walau annahum, da su sahabbanka. Wanga magana ga malumma suka ce wanga aya yana magana da sahabbai ne suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yake akwai masu fasaran shi su ce mu da muke nan yau ma wanga aya yana aiki kanmu, amma ka duba tafsirai da malumma na sunna suka ce wanga aya ana magana da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. walau annahum idh zalamu anfusahum, da ce su sahabban manzon Allah idan suka zalunci kawunan su, ma'ana in suka sabi Allah ko suka yi kuskure, ja'uka she su zo zuwa gare ka, fastaghfirullah, su nemi gafara wurin ubangijin Allah, sai manzon Allah mun fa laifi ka nemi mana gafara, wastaghfara lahum rasul, shi kuma manzon Allah kuma sai ya nemi musu gafara, lawajadullaha tawwaban rahiman, za su samu ubangijin Allah, Allah mai amsan tuba ne kuma mai jin kai ne. To wanga aya yana gwada muna sabon manzon Allah wa'anda suka yi laifi ke su shego su zo manzon Allah mun tuba mun mun yi banna mun yi banna mun yi laifi, ka nemi mana gafara wani ubangijin Allah. Da wa'anda yake ma ba su zo ba, inda sun sani da sun yi laifi su sheka a guje su je wurin manzon Allah su nemi gafara wurin manzon nemi musu gafara, shi kuma manzon Allah sai ya nemi musu gafara, sai samu ubangijin Allah mai amsan tuba ne kuma mai jin kai ne.
to wannan shine aya na farko. Kaga wanga aya da ubangijin Allah ya ce sabon manzon Allah su zo wurin manzon Allah in suka yi laifi, da sun sheko zuwa wurin manzon Allah sun ka nemi musu gafara ya kai manzon Allah, kuma kai manzon Allah ka nemi musu gafara, sun samu ubangijin Allah tawwaban rahiman, mai amsan tuba ne kuma mai gafara ne. Kaga wannan aya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake sahabbansa sun fahimci wanga aya cewa manzon Allah in yana raye ne ya kamata su zo wurin su nemi su yi tawassuli da shi ya zama tsakanin su da Allah. To tun da manzon Allah ya mutu, malumma suka ce sabon manzon Allah ba a taba samu hadisi, ingantaccen hadisi ko kwaya ɗaya wanda yake sabon manzon Allah sun taba zuwa wurin kabarin manzon Allah sun kai tawassuli ba shi nan ji malummanmu. Hadisi sahihi wanda ya inganta, isnadin shi ya inganta, malumma suka ce ba wannan hadisin nan cewa sahabin manzon Allah ya je wurin kabarin manzon Allah ya je ya nemi ya yi tawassuli da manzon Allah bayan manzon Allah ya mutu. Amma akwai wasu hadisai ina son taba shi kaɗan, in ya so mu aje karatun sabon shiri na biyu mu ƙarasa. Manzon Allah ya ce inna Allah harrama ala ardi al-ajsad al-anbiya, Allah ya haramta ma ƙasa ko kun an bisa annabin Allah ƙasa ta ci shi ko ta ci naman shi. Wannan ɗaya kenan. Na biyu manzon Allah ya ce al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusalluna, kun ga annabawa su a cikin kaburburansu suna raye suna sallah, ma'ana suna addu'a ko suna ibada. Manzon Allah kuma ya ce marartu lailata usriya biya ala Musa qa'iman yusalli fi qabrihi, lokacin da Allah ya dauke ni, Jibril ya dauke ni zuwa sama, na bi ta kabarin annabi Musa, na iske Musa cikin kabarinsa yana sallah, ma'ana yana addu'a kenan ko yana ambaton sunan ubangijin Allah. Allah sa mu dace. Sannan manzon Allah kuma ya ce inna lillahi mala'ikatan sayyahin, akwai wasu mala'iku musamman. Malam Albani ya ce wanga mala'ikun ga musamman ne da Allah ya halicce su. Manzon Allah sallam yuballighuni an ummati salam, wanda yake kowane lokaci dan uwana mai saurare na, yar uwana mai saurare na, in kika tuna kika ciki kai manzon Allah salati, wa'anga malaiku musamman inji manzon Allah yace suna kawo mini sallamanki ko sallamanka, sa'annan kuma suna kawo mini salatin da kuke yi mini. Wannan hadisan ga duka Sheikhul Albani yace sun inganta. A cikin lokacin da manzon Allah yake bayani falalan ranar Juma'a yace fa akthiru alayya salata fihi, saboda shi ku yawaita min salati a ranar Juma'a, fa inna salatakum ma'ruratan alayya, domin in kuka min salati tana kai gare ni. Wanga hadisan ga duka Sheikhul Albani yace hadisai ne wanda yake sun inganta. Amma wanga hadisai suna cikin hadisai da wasu ɗan uwayenmu suke kafawa hujja ne cewa tunda manzon Allah yana raye in kai tawassuli da shi sakon ya kai gare shi. Amma a matsayinmu na almajirai, idan muka mai da hankali kan wanga hadisai da yake mun karanto su dukka, za mu gane kaman hadisai ne wanda suke magana game da addu'a. Addu'a ne wanga hadisan ga dukka da suka inganta ga addu'a ne zuwa ga mamaci, amma ba roƙo ba ne. Jama'a mu mai da hankali kan hadisan ga mu koma mu duba su da kyau, za ka ga addu'a ne muke yi manzon Allah, muke tsira da aminci zuwa daga ubangijin Allah su tabbata a gare shi. Malam Albani ya ce wayan ga hadisai duka sun inganta, amma idan muka mai da hankali kai za mu gane ba roƙo ne kake yi manzon Allah don Allah a mini kaza, na yi laifi a nemi gafara ba. Wanga dukkan manzon Allah inganta sun ga ko kuma malama suka inganta sun ga, kaga addu'a ne da mutum kake yi ma annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba wanda yake roƙon wani kake yi daga wurin manzon Allah. Sa'an nan mu gane idan wanga addu'a ko kuwa hadisai su ne hujja cewa don manzon Allah yana raye, shi yasa duk wani abin da an roƙe shi ya faɗi
ma manzo ma iyaye ma ubangijin Allah, to wannan gwada muna ai ba manzo Allah kawai bane, da iyayenka da malummanka da iyayena da malummana, ko su in nayi addu'a da suna cikin kabarinsu, in nayi addu'a ya kai gare su. Ba manzon Allah kawai bane, balle ka ce don manzon Allah yana raye muka addu'a yana ji sakonmu, to ba manzon Allah kawai bane, da iyayena da iyayenka da malummana da malummanka, in muka yi addu'a suna ji. Mun manta manzon Allah ya ce idza mata bin adam in qata amaluhu illa min thalath, idan dan adam in ya bar duniya ayyukansa duka sun tsaya, ababa uku kawai suke aiki ko suke bi shi: sadaqatun jariya, sadaka wanda yayi mai gudana, aw ilmun yuntafa'u bihi, ko ilmi ne wanda yake ya sani ya bayar, bayan shi ake amfani da su, aw waladun salihun yad'u lahu, ko kuwa ɗa nagari in yayi masa addu'a yana kaiwa gare shi. Ashe wannan gwada muna wannan hadisi musamman ne na manzon Allah, amma ba manzon Allah ne kawai wanda in ya mutu in aka yi addu'a yana kaiwa gare shi ba, da iyayena da iyayenka su ma yana kaiwa a gare su. Ya ku bayin Allah, wannan shine zamu ajiye shirinmu na farko akan wannan maudu'i na tawassuli ko kuwa alwasila. In Allah ya kai mu za mu kawo muku shiri na biyu in Allah ya yarda, saboda akwai bayanai da yake muke son mu yi wanda suna ɗan damuwa tsakanin mu almajirai, in Allah ya yarda. A ciki shine bai dai mu bar shi nan har ubangijin Allah ya sake hada mu kuma. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa ila liqa'in akhar insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.